Madalla ga wanda ya karanta ya fahimta kuma ya gaggawar aiki da shi. Allah ya saka wa dukkan wanda ya tura zuwa waninsa da alkhairi. Wata rana wani mutum ya zo wajen sarkin mumine Ali ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara yarda da shi. Sai ya ce, da sannu zan tambaye ka game da wasu al'amura guda 4 ka amsa min. Na ɗaya, menene dole sannan kuma menene ya fi zama dole? Na biyu, menene a kusa sannan menene mafi kusa? Na uku, menene abin mamaki sannan menene mafi ban mamaki? Na hudu, menene wahala sannan menene mafi wahala? Amsa, sai Sayyidina Ali ya amsa masa da cewa wajibi shine biyayya ga Allah, mafi zama wajibi shine barin aikata zunubi. Wanda yake a kusa shine tashin alkiyama, mafi kusa kuma ita ce mutuwa. Abin mamaki ita ce duniya, mafi ban mamaki son duniya. Wahala shine kabari, mafi wahala shine zuwa kabari babu guziri, wato aiki na gari. Ya Ubangiji mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata a bisa addininka. Ya Allah, wanda ya buɗe sakona ya ji kuma ya karanta, Allah ka buɗe masa hanyoyin arziki na sama da ƙasa. Wanda ya yada wato turawa tsakanin al'umma, Allah karka haramta masa aljannarka. Amin.